saka kuncin rayuwa ƴan Najeriya rabbi kai waye damuwar kasata tsadar rayuwa ta saka kuncin rayuwa ƴan Najeriya rabbi kai waye damuwar kasata shiga kuncin rayuwa kasata al'ummar kasa kowa ya shiga damuwa kasata mata har maza zargi ranmu da tsarguwa kasata mu ƴaƴan kasa yau mun rasa kan wannan uwa kasata kawo taimako Allah ba don halin mu ba kasata shin zamani dama sai an ga fituntuno kasata saboda irin ta asar da ke girbo su bisa hannu kasata bayan rabbina ya fiya bakwari da mun bano kasata yan ya jangulo dan adam da halittar aljanu kasata Allah ga mu nan mun tuba ka sauka rayuwar kasata fada ya aikata sabo yayyawa kasata to jama'a su kwanda shirin jarabawa na zuwa kasata yunwa fatara da cututtuka izuwa gushin ruwa kasata annabi sarkin gaskiya yau ga mu muna kan dokuwa kasata tsadar rayuwa bata bar yaro ko babba ba kasata tsadar rayuwa rayuwa gaba kasata duk ne hankali hakan ke samu safar gaba kasata daidai tan kasar mu fara cire rainan gaba kasata yana dan kankani ne sai ka gaba zai gyaru ba kasata balle babba in bai karu ba ba zai rabu ba kasata su ta gyaru ba kasata in ma ba bukatar su ne su ga sun rusata ba kasata wannan ittifaqan ne ba ra'ayin ɗan barku ba kasata kashi 90 ɗin su ba matsalar su talaka ba kasata matsalar su ta kansu ne da ƴaƴayensu da ƴan uwa kasata kake jin bai satar kudi kasata madudin kudi wanda jin su yake hana gangade kasata san ba hankali sai kace yaro mai tumbudi kasata satar ta fa aikin kasa da suke tarake radi kasata me zai hana tattalin arzikin mu ba sakar ya shi ba kasata kai wannan kasa ban da ma Allah na san ta ba kasata da yaro kamar ni ba za ya tarata a raye ba kasata ba wai kokarin ƴan majanjiya mun raina shi ba kasata sun gama nasu amma na yau ba su hau turban su ba kasata kullum damuwa ba ta raguwa sai karuwa kasata saka kuncin rayuwa ƴan Najeriya rabbi ka yaye damuwar kasata yau ba lokacin zargi-zargi a nemo mafita kasata an kai al'umma bango kowa ya firgita kasata in matsalar dala ce mu rage amfani da ita kasata mu ƙarfafi kasuwancin gida mu taƙaita yawan fita kasata hakan zai taimaka
maka darajar ni dalam muta perlu berdua kasata. Kasata, tasayar komai ta kundum a gane ina muka
kasa gaba kasata in ba so ake in kasar yunwa ta kashe su ba kasata manyan ayyukan federal abari sai nan gaba kasata a ceto in kasa don su na matsanancin rayuwa kasata rayuwa ta saka kuncin rayuwa saka kuncin rayuwa in Najeriya rabbi kai damuwar kasa ta tsadar rayuwa ta saka kuncin rayuwa in Najeriya rabbi kai damuwar kasa ta tsadar rayuwa ta saka kuncin rayuwa